this man. Ai ya kake babban ya haka ne ka dafe fa kai kuran fita mana dalla ba a daman ka yake ba muna tare fa duk da haka yasa ko nake dan daga yadda ma muna tare ba zai hana rabu da shi illa ba. mutumi na. ba wala mai gida ka yi jan wuya ka huta A san tsakanin yi akwai amana ka gane. ba wuya mai gida ai na ga yana zakewa ne Bai san yadda muke da kai bane bai yi sa. ka yi jan wuya ka huta mai gida God have mercy upon Kai, us. su waye a nan gurin? Wannan duk kwari na ne. Mutane na ne. Ka bar su kawai. Ta bura ubanmu daga nan har wayewar gari. sai ya masa dai mai gida ka yi jan wuya ka huta Oke, kai ba na hana ka tara min ‘yan iska a cikin gida ba? Photo. Hey. Not be juju be that. wannan wani kuyangi ne Obìnrin. Corona ne rabu da shi. guranka Eh, to duk da haka ka gaya mai cewa saɓalu ma ɓalu yi mutum yana. Ni ne daidai da yi. Na rantse da Allah zan ci gatan uwarka. Ka san dalilin da yasa nake daga ma gaba. masa dai Photo. mai gida Not be juju Rabu be da that. in warware mai sala-sala. A gane. Saboda kafin mahaifiyarmu ta rasu ta haɗa kawunan mu guri guda kam. A gane. misali kafin baba ka ta mutu ta kamo kanshi ta kamo kanka da haɗa su gwaram Jesus. Wallahi dalilin da yasa nake daga ma gaba. Amma ka gane. Jesus. In baka wasa bai na ci gatan uwarka. You think say Tashi kuma gidan nan mu tashi mu bar daki Rabu da yi ku zauna. of madness. Ka san me sai na ci gatan uwarka wallahi. Why are you running? ya gida uwar gaba kenan wallahi dariya abin gaba Kuma ba haka ne ba. In na sa ci gatan uwarsa uwan mu uwar ɗaya. ka kenan Uwan mu kenan. so To sai na fi durin mamanka. Za ka ci gatan uwarka in baka bar nan ba. baka dauko bindiga ba duba jan wuya a bige shi amma ya fi kama kai da gashi ba kai magana ba kuma Oke. Ka san me sai na ci gatan uwarka wallahi. ɗazo ba da bindiga kai zaki Mu je